bikin Fara Kaza Balbela ba sai an gayyace ta ba. Ku saurara ku ji. Mu alaƙa mu da duk wanda ko ga wani alaƙa da shi alaƙa ce ta addini, alaƙa ce ta Islam. In na ce Alhaji Dahiru Bara'u Mangal a nan Katsina ban da buƙatar sai na gaya muku me yake wa addini, ban da buƙatar wannan. Yanzu nan kamin na taso ina zaune da sheikh Kabiru ya ƙaura yake cewa iya saninsa Allah shi ne masanin gaibi. Yace amma abin da ya bayyana a gare mu gani da idanunmu mu a nan Katsina, Allah bai ba mu wani ɗa guda ɗaya da dukiyarsa ke taimakon addinin musulunci da al'umma kamar Alhaji Bara'u Mangal. Wannan magana da malam ya faɗa gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Duk wanda ya yarda gaskiya ka faɗa daga hannu ya ce Allahu akbar. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin masallatan Juma'a da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin makarantun Islamiyya da ya gina. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da ya taimakawa da jari. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin 'yan kasuwan da bashi ya hau kansu ya ce ya yafe musu. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san a kowace rana mutum nawa yake ciyarwa. Yanzu mala yake gaya min a nan Katsina a kowace rana karanci ana ciyar da sama da mutum 3,000. 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. Amana Rasulullahi. Talakawa bayan Allah ake cewa ba Kabiru Gombe ake cewa ba. Ko Kabiru Gombe ake cewa ba Kabiru Gombe ake cewa ba. Ni alhamdulillah akwai masara a gida. Talakawa bayan Allah. Banda Allah da ya halicce shi babu wanda ya san adadin bayan Allah ya dauki nauyi suka je suka aikin hajji. Na san idan aikin hajji ya zo muka zo da shugaba, abin da yake cewa shugaba tawagarka duk wanda yake da visa ya shiga jirgi zuwa Saudiya na bashi kujera maka, duk wanda yake da visa. Shugaba haka ne? Duk wanda ke da visa. Sheikh Ismaila Kubo Basirka akwai shekarar da muka zo tsautsai ya sa a masa visa bai sai da zai je maka ba, amma passport ɗinsa na aljihu. Sai ya rako shugaba zuwa airport. Ana zuwa mai gida ce to duk mai visa shugaba a jama'a kai shiga jirgi. Yace ni ina da visa ma amma ban da ticket. Aka ce ana ce maka shiga jirgi kana magana ticket, wa yake maka? Sai da muka je Saudiya aka masa karo guzi. Da labarin tambaye ku, bawan Allah da ya tsare wa addinin musulunci wannan daraja, ba maganar sarakuna ake ba, ba maganar taimakon malamai ake ba, ba taimakon mahaddatan Qur'ani ba, ba taimakon marayu ake ba. Ka je gidansa ko a Kaduna ko a nan Katsina, daga gurgu zuwa kuturu zuwa makaho zuwa mai kafa daya da mai ido daya da mai hannu daya da banda Allah babu wanda sai iyaka wanda zaka samu. Da mata marasa galihu da wayanda mazaje su suka mutu suka bar su suka shiga hadin iyasu suka rasa inda za su shiga. Da 'yan gudun hijira da banda Allah babu wanda ya san iyakar waɗanda za ka samu a kowace rana ana taimakon su. Da Allah bani tambaye ku, wannan bawan Allah idan harka ta iyalansa ta taso mu zo mu shiga a yi da mu, kwaɗayi ya kawo mu ko taimakon addini ya kawo mu? Ya cancanci mu shiga harkarsa ko bai cancanta ba? Ai kuna da masu arzikin masu kudin a Katsina, ramin kura daga kusa yayanku. To faɗa mun wane ne harkarsa ta taba tasowa maka bata hankali mai wannan irin tafiyar da mu zo mu shiga cikin wannan daraja ce ta addini. Duk wanda ya yi wa addini hidima, ko mai arziki ko mai sarauta ko ɗan siyasa ko talaka ko waye, in dai ya yi wa addini ne hidima, idan harkarsa ta zo mu kuma sai mun gwada masa yan wata kare ta addinin musulunci.
ina addu'a Allah ya ƙara mana ire-iren su. Ina faɗin wannan magana ba dan na ziga shi ba, sai dan na san cewa abinda na faɗan ba zai sa shi girman kai ba. Da al'adarsa girman kai ne da an daɗe da wuce wuri, ba ɗabi'a sa bace ba al'adarsa bace. Allah ya ƙara tsarkake masa niyyarsa. Allah ya sa duk ayyukan nan da ya na alkhairi ya same su a cikin mizanin kyawawan ayyukansa ranar tashin alƙiyama.